Mutane suna yawan yi min magana baka ce komai a game da wannan daƙiƙanci da hauka da rashin hankali da kidahumanci da shi Dauda yayi a kwana biyun nan akan Davido ba. Wato jama'a, makasudin abin da yasa baku ga nayi magana ba takaici. Wallahi tallahi ina takaici. Ni fa na daɗe da hango cewa Dauda ta ƙare mar. Idan baku manta ba, kwanakin baya ya sa wannan mai maganin karfin maza din nan Alhikima ya fito ya ci mutuncin yan Kannywood, wanda yake cewa yan Kannywood almajirai ne, suna zuwa office na yan siyasa a Abuja, waya mutuwa ya tashi. In ba ku manta ba yan social media ku tuna, Alhikima ya fito ya zazzagi yan Kannywood. Shi yasa wasu daga cikin yan Kannywood da suka sake dawowa suka yi kwalabo da shi rarara, suka bude wannan kungiya ta Triple R. Wallahi tallahi anan na tabbatar da wallahi ba su da hankali. Alhikima ya fito ya zazzagi yan Kannywood, ya mana kudin goro. A lokacin ba iya Aliluhu suka zaga ba, wallahi kap yan Kannywood suka zaga. Amma yau kun zo kun haɗe saboda shi a koda yaushe Dauda wani nazari yake yi. Idan ya gane cewa ta ƙare mar, to yana buƙatar wasu da za su zo jikin shi su yi mutuwar kasko. Yanzu wannan yan Kannywood da kuka ga Dauda ya janyo, wallahi mutuwar kasko yake so yayi da su, saboda shi ya riga da ya san ta ƙare mar. Irin bakin jinin da Dauda yanzu yake da shi. Dauda yana ɗaya daga wanda a yanzu ya haddasa ya sake ɗaurawa jam'iyyar APC bakin jini. Jama'a, sanin kanmu ne, mun riga da mun sani. Idan aka ce yau za a soki jam'iyyar APC, bangare ɗaya ne kadai ake sukan jam'iyyar APC, wato tsaro kenan. Okay, zan zo kan wannan magana. Kafin na zo kan wannan magana, da Allah Dauda ka huta rarara, ina mai roƙonka. Kaga waɗannan karuwai da 'yan daudu da ka tara 'yan social media wanda da kake sa su suke cin mutuncin mutane, dan Allah dan Annabi ina roƙonka. Tunda yanzu duniya ta tabbatar da cewa ta ƙare ma, yanzu kana neman wanda za ku yi mutuwar kasko ne. Wayannan yara wallahi sun yi bakin jini. 'Yan matan nan karuwan nan da kake gani suna kuna zuwa Abuja, suna tsalle-tsalle, suna baza nonuwa da duwawu, suna gwatso a gaban su, ba sa kunyan iyayensu da 'yan uwansu. Wallahi tallahi ni dai na tabbata babu wani mai hankali da zai aure su. Wayannan maza 'yan daudu da ake cin tsuliyansu, wayannan dai yaran 'yan midiyan naka marasa kunya da suke fitowa, wasu suna zuwa dajin Zamfara suna cewa waye mutuwa tashi ba a kidnapping, wasu kuma suna fitowa su zagi iyayen kowa a kanka. Na rantse da Allah ya kamata ka musu adalci, ka sama musu sana'a. Abin da yasa nace ka sama musu sana'a, kaga na farko kai ta ƙare ma. Na biyu, ba inda za su je su yi farin jini. Wallahi a unguwannin su ma yanzu an tsane su, dangin su, ƴan uwan su an tsane su. Yanzu ga wasu na Maiduguri, yara guda biyu nan, ɗaya mai gemu, ɗaya kuma something wane ne Manguno din nan. Yanzu wannan yaron sana'ar indomie yake yi. Wannan yaron saboda tsabar zuciyarsa ba a tsarkake take ba, wallahi ya daɗe yana promoting na 'yan siyasa da su Kashim Shettima su waye a Maiduguri. Amma gashi yau yara ƙanana ake ba wa mota a Maiduguri. Me yasa ba a bashi ba? Saboda Allah baya bacci. Da zuciyarsa tsarkake take, wannan yaro Mu'azzam Manguno din nan, wallahi da an daɗe da bashi ba mota ba, abin da yafi mota ba. So saboda haka sun riga da sun yi bakin jini. Shi kuma wannan mai gemu, ga babarsa nan a nan Gwange, tana nan tana yawo kororo zawarawa suna binta, abubuwa dai da yawa. So ni ba wai na yi wannan bidiyo ne dan na ci zarafin wani ba, amma Dauda dan Allah ka sama wa yaran nan sana'a. In ma jari ne ko miliyan 20 ce, ka ɗauka ka ba su je su dogara da kansu, dan sun riga da sun yi bakin jini. Wallahi yanzu babu wani wanda yake tare da kai da zai fito yayi bidiyo ko yayi wata magana ka shiga comment section baka ga an zage shi ba. Sannan kuma daga ƙarshe jama'a, kamar yadda su rarara suka je Abuja suka ce suka yi happy democracy day a madadin su yi magana akan tsaro. Tunda misali yanzu ba gashi ba da ya fito yayi bidiyo akan Davido, dan Allah bidiyon nan bai ya matsa hazo ba. To me zai hana, kamar yadda yayi bidiyo akan Davido, kowa ya saurara, kowa ya kalli bidiyon, duniya tabbaza duniya, da a ce bidiyo yayi kira ga manyan nan, yace ba wani rashin kunya fa, kawai yayi kira ga manyan nan yace ga halin da arewa take ciki. Yau arewa wasu bangaren ba a zaman lafiya, wasu bangaren ana cikin wani yanayi. Me ake cewa
'yan kidnapping sun addabi mutane, ni ma an ɗauki babata an yi kaza. Idan ya yi bidiyon nan dan Allah Tinubu da 'yan jam'iyyar APC da 'yan siyasa za su hana shi abin da za su bashi? Wallahi ba za su hana shi ba. Wallahi tallahi dan ya fito ya faɗa musu gaskiya ba za su hana shi abin da za su bashi ba. Amma saboda baƙin ciki da kuma rashin imani da rashin tausayi, bawan Allah nan ba zai taɓa fitowa ya faɗa wa mutanen nan cewa ga halin da talakawa suke ciki ba. Wallahi ni ma dan APC ne jama'a, ni ma dan APC ne, amma na rantse da Allah dan ina jam'iyyar APC baya hana ni na fito na faɗa wa shugabannin nan gaskiya. Ai ba laifi bane, ba wani abu bane, amma wannan gayen da yake bai da imani. So saboda haka jama'a mu yi hattara. Sannan kuma daga ƙarshe I repeat, rarara ka sama wa wayannan karnukan naka sana'a. Wayannan 'yan matan ba za dai su auru ba, ka sani sun riga da sun fito sun yi rashin kunya, sun nuna a duniya su karuwai ne. Da Allah ka ba su ko da jari ne. Wannan ita ce shawara ta. Saboda maganganunka babu ilimi, babu technology. Guys, kamar yadda kuka sani, za ku ganna raina ɓace sakamakon wasu baƙaƙen maganganu da wancan mawaƙin yayi na jihar Kano, wato Dauda Kahutu Rarara. To gaskiya abin da zan iya cewa Rara, ba zan iya ce komai ba gaskiya, sai dai in gaya ma gaskiya, saboda ka ci amanar ƙasa. Wannan cin amana ne, tsagwaron shi ka nuna. Kuma wannan bidiyon da ka fito kana ta wani surutu, content creator menene, ni na fara fitowa ne magana a kanka. To wannan bidiyon da ni kake, don haka dole zan fito in baka bayanai wanda za su gamsar da kai. Kuma mu haka ba zai bata mana rai wurin gaya ma gaskiya ba. Da bidiyo abin da yayi abu ne abin da ya kamata, tunda ana gani duniya kamar bata magana akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, kowa yana cin karen shi ba babbaka. To dole shi hanyar da zai iya sadar da sakon shi kenan, kuma sakon shi ya je inda ya kamata ya je. Kuma in Allah ya yarda ƙarshen ta'addanci da zalunci ya zo ƙarshe a Najeriya. Kai na kamar daɗi ma kake ji irin wa'innan abubuwan da ke faruwa, tunda ka fito kana bidiyo. To wani influencer me ya kamata ya yi? Abin da influencer ya yi kawai ya fito ya yi bayani, ya gaya ma duniya abin da hali ke ce, su san fa muna sane da su. In ma kana gani kana yi ne ba a sane da kai, to su san muna sane. Kawai dai musulunci kawai bai nuna, bai koya mana ba fito mu ta'addanci ba ne. Amma inda musulunci ne ya ce a yi ta'addanci, ba maganar da ake a ƙasar nan ba kenan. Shawarar da zan baka Dauda Kahutu Rara, ka janya maganganunka, saboda maganganunka babu ilimi, babu technology a cikinsu. Jahilci kawai ka zuba a cikin maganganunka, kuma hauka ce. Shawarar da zan baka, ka ji tsoron Allah. Akwai ranar da madakata. Wallahi wannan hali ne na munafukai. Baka ji an ce iza wa'ada akhlafa wa iza tumina kana. Mun amince maka kuma ka ha'ince mu. Rara barin gaya ma gaskiya, tsakani da Allah tantirin munafiki ne kai, saboda ba gaskiya a lamaranka. Ya kamata ka tsaya tsayin da ka yadda mutane suke jin daɗin waƙoƙinka, to ka dinga magana tsakani da Allah, ba magana ta san rai ba. Wannan magana ce kawai ta san ranka, saboda an caccake ka baka abin da ya kamata, to kana yi ne? Kun zo kun tattara kawai kuna shirman ku da hauka, kawai kuna goyon bayan zalunci da ta'addanci. Shawarar da za mu baka kawai ka fito ka faɗa gaskiya. Kana da hanyar da za ka gaya ma wa'innan gwamnatin gaskiya, amma ka kasa gaya musu, sai hauka kake yi. Ka kama nan ka saki can, inda kawai za ka ja ana wannan magana za ka sauka ka balle ka koma wata, saboda ba ka san gaskiya. Wannan ba hali bane na musulmi na gari. Bari mu gaya ma gaskiya, Davido ya fi ka. Kuma wannan da haukar da kake yi, na rantse ma da Allah, Davido ko ganin ta ba zai yi ba, saboda bai ma san da kai ba. Kai bari kaga ana ganin kawai mai kuɗi a arewa wani mawaka ko, to wallahi a can bonsa ne kai. Shawarar da za mu baka, ka ji tsoron Allah, kawai ka gyara abubuwanka. Davido ba zai ga wannan sharman da kai ba, dama saboda mu kai, kuma na gani, kuma na fito na ma martani. Kawai abin da ka gyara halinka shine kawai. In ga ma gaskiya kenan, saboda duk wannan sharman da kake ta yi fa, kila wani kuɗi aka mulmula ma a account, ka zo sai fadari kake yi, kana ta bankama, kana so kai bakin ɗinsu. Ana adalci ne a ƙasa? In adalci ake yi, wallahi kai ba za ka samu abin da za ka ci, ba za ka yi ba ka san ma me za ka yi ka ci abinci ba, saboda ba waƙar ka ba za ma a saurare ta ba.